Hi everyone, this is Mala International TV. My great viewers, I always proud of you. Masu kallon Mala International TV, ina matuƙar alfahari da ku kowane lokaci. Kasance da ni a yau inda zan yi magana akan personal pronoun. Kaka manta dai idan aka ce pronoun ma me ake nufi? Pronoun yana ɗaukar wakilin suna ne. Muna cewa we use pronoun instead of a noun. Ana amfani da pronoun ne a maimakon suna. To daga cikin rabe-raben pronoun ya rabu kusan guda goma kusan 12 ma ina tunanin haka. Yes. To amma a cikin wani rabe-raben mun ɗauki guda ɗaya domin yana taka muhimmiyar rawa. Don kusan wani lokaci za ka kamar ya so ya fi sauran taka muhimmiyar rawa. Ba wai waɗancan ba sa aiki ba. A'a, shi wannan kafin a yi amfani da waɗancan za ka ga yawanci so da dama ka yi amfani. Zai yi wahala ka yi magana, ka yi sentence kamar guda 2-3 ba ka yi amfani da personal pronoun ba. Zai yi da matuƙar wahala ma ka yi haka. Ka yi sentence guda 3-4 ba ka yi amfani da personal pronoun ba. Zai yi matuƙar wahala. To personal pronoun nan su ne me? Guda 7 ne. Akwai I, we, they, you, he, she, it. Waɗannan su ne personal pronoun. To bari mu fara da na farko I. I tana nufin kai. Kai da kake magana a kowane lokaci kai ne I. Ko ke da ke magana. Mace ko namiji wanda ke magana shine I. Shine I. Kuma I in nan tana tafiya da am. Am take ɗauka. Am take ɗauka. Idan ya zamto suna ne ya zo a gabanta. Kawai I am sai ka faɗi menene suna, misali student. I am student. I am a banker. I am a teacher. I am abinda ka faɗi, ni da na faɗi ina nufin ni kaza ne. In ke da kika faɗi kina nufin ke kaza ce. Misali kika ce I am an actress. Actress ke yar wasan mai yin wasan kwaikwayo ce. Kina fitowa cikin wasan kwaikwayo domin akwai actor, akwai actress. Namiji actor, na mace actress. Okay. Idan kai ma kai zaka iya ce I'm actor, I am an actor. Kuma zaka iya cewa I am a teacher. Kai ma zaki ce I'm a teacher. Okay? I am. I tana tafiya da am. Zan dawo akan ta kuma ƙara yin wasu bayanai akan su. Kowane bari in tafi gaba. We yana nufin mu. Kai da kake magana da wanda kake tare da shi ko da wanda kake tare da ita ya ɗauki we. Misali mu zan iya cewa da ni da ke ko da ni da waɗansu abokanai na da yawa. Mun zamto we. Ke ma haka da ke da ƙawaiki, da ke da abokananki ko maza ne ko mata ne kawai we. Misali ita kuma bari in tafi in yi bayani haka. Ita I tana ita we tana ɗaukar a. We tana ɗaukar a. We are. Sannan saboda ita plural ne, in suna ne da ka saka me za ka ƙara mai? In suna ne da ka saka za ka sa s a gaban sunan nan. We are students. We are students. Sai dai akwai kalmomin da akwai sunayen da ba su ɗaukar kamar collective noun. Collective noun kaga wannan ba s da ƙara masa. Misali kace we are staffs. Ba za ka ce we are staffs ba. Sai dai we are staff. We are staff of this organization. We are staff of this school. Okay? Ina fata ana fahimta. We are. Sannan muka tafi you. You duk wanda kake magana da shi shine you. Duk wanda kake magana da shi shine you. Mace ce ko namiji ne, mata ne ko maza ne, mata da yawa ne ko maza da yawa ne, ko mata da maza da yawa ne, mata biyu ne duk ko you ne. Misali zan ce kuna fahimta? Zan ce do you understand? Do you understand? Do you understand? Kuna fahimta? Yes. Kina fahimta? Kuna fahimta? Ana fuskanta ne ko? Misali zan tambaya in ce misali kai ɗalibi ne, zan ce are you student? In ke mace ce ma zan tambaye ki haka zan ce miki are you student? Are you student? Idan kuma ku zan tambaya s kawai zan ƙara students. Are you students? Ko da ku mata ne ko da ku maza ne. Haka zan ce are you students? Kaji da duk wanda kake magana da shi shine you. You are not a member of this organization. Kai baka cikin wannan ƙungiyar tamu. Ko ke baka ciki. Ko ku baka ciki. You are. Sannan mu je gaba. Sai mu tafi they. They yana nufin su. Mata biyu ne, maza biyu ne, mata da maza ne, shi ne ake cewa they. They are student. Ita ma they in tana ɗaukar mai a. Kamar yadda we
take daukar a, haka zai take daukar a, you ma tana daukar a. Ka amanta I tana daukar we tana daukar a, you tana daukar a, sannan this tana daukar a. Waɗannan guda uku a tare suke suna daukar a. To muna magana zai su kenan. They are students. Su wannan kalmar ita plural ne, su plural ne aiko. To duk kalmar da zaka saka ta noun din sai ka sa mata s. They are students. They are bankers. They are yes. Kalmar da zaka dauko ka daura, they are musicians. Yes. They are singers. Koi me zaka dauko s da koi in ka sa a sai ka dauki suna sai ka sa mai s a gaba. To sai kuma sauran guda uku, he da she da it, su waɗannan a takaice suna daukar is. Kamar yanda I ta dai ke daukar ita kadai, sannan waɗannan guda uku su kuma we, they da you suke daukar a, to he, she, it suna daukar is. He is she kuma mace, she is ita. He is student shi ɗalibi ne, she is student ita ɗaliba ce. It kuma tana daukar abin da ya zanto ba mai rai ba, sannan wani lokaci ta daukar abu mai rai idan ta dauki abu mai rai ya zanto ba mutum ba, sannan wani lokacin za ta iya daukar kuma mutum din amma idan zanto yaro karami kamar baby. To bari in yi bayani a gaba a wannan. Ta dauki abin da ya zanto ba mai rai ba, kamar house, kamar gida a Hausa an ka dauka wakilin sunan da a Hausa namiji ne, to kaga ba za ka ce he ba za ka ce tunda a turanci ne bari in ce he is my house ba, sai dai ka ce it is my house. Wakilin sunan it za ka bashi, it is my house. Mota ba za ka ce she is my car ba, tunda ita mace ka ce she is my car, sai dai ka ce it is my car, it is my bicycle, it is my shoe, it is my pair of shoes, it is my shirt. Sannan in ta dauki abu mai rai kamar misali dabbobi, it is my cat, it is my duck. Sannan idan ta dauki baby, ta dauki karamin yaro zaka ce baby zaka ce baby girl. Misali, it is my baby girl, it is my baby girl, it is my baby boy, it is my baby. Jariri kenan ko, it is my baby. Duk da cewa baby tana daukar mace ko namiji, inda ake bambancewa sai dai idan an sa boy ko girl. Baby boy, baby girl. Yes. Okay, to yaya suke caccanjawa? Zan ci gaba da bayani yanda suke canjawa. In ka dauki I idan kana so ka nuna korewa, not kawai zaka sa a gaban am din nan. Misali ni ba dalibi bane, bai ka ce I am not student, I am not student, I am not student. Kawai not zaka sa su ma sauran haka. We are not student, we are not student, we are not student. They are not student, you are not student. Ina fata ana ganewa. He is not student, she is not student. It is not a house, it is not my car, it is not my baby girl, it is not my baby girl. Ina fata ana ganewa. To su waɗannan kuma idan muka ce am din nan, akwai lokacin da za gaban a nan gurin gaban su kowane suna ya zo, to gaban su kuma zai iya zamtowa verb, kamar aiki, ma'ana aiki kenan. Misali playing, I am playing. Duk lokacin da ka dauki verb din sai ka kara mata ing. I am saboda me? In dai kai amfani da am, I am, kai amfani da waccan su ma a in, to zai zamto ing. Is in ma ing. Misali I am playing football, I'm playing football, ina yin wasan ƙwallon kafa. I am playing table tennis, ina yin wasan table tennis. I am watching film. Yes, na faɗi film a gane cewa duk da cewa akwai bidiyon da zan ci gaba dan yi bayani akan yadda ake pronounce in kalmomi. Ba a cewa film kamar yadda muka saba cewa. Masu yaran turawa kenan ko, su ba sa cewa film, l din ana furta ta, mu kuma muna mai da ta silent kamar yadda muke furta wasu kalmomi muke mai da su silent. Misali kamar wurin cewa listen, kaga muna faɗin wannan t din nan, su kuma turawa kuma ba sa faɗin wannan t din nan. Yace listen attentively, listen attentively, amma mu mu ce listen.
ko to zan zo lokacin da zan yi bayani akan wannan. To ita kuma wannan din ana furta ta a nan wurin. Ita wannan l din ana furta ta ba za ka ce film ba, sai dai film. I'm watching film. I'm watching a film. What are you doing? What are you doing? I'm watching film. I'm watching a film. Yes, I'm watching film. An gane ko? To muna magana akan idan zamto gaban waɗannan auxiliaries din. Su wane ne auxiliaries in a nan gurin? Ko su ne am da a da is. Su waɗannan idan gabansu ya zamto aiki ne. In gabansu ya zamto aiki ne, to me ya kamata a sa? Sai a ƙara ing kamar yadda na sa a am nan. We are reading. Bara mu cewa we are read ba. We are reading. Lokacin yana nuna cewa lokacin da aiki yake kasancewa. Idan muka zo tenses muna maganar lokaci kenan. To a nan gurin ana ƙara mai ing ka ce we are reading. We are dancing. They are reading. They are dancing. They are sleeping. They are writing. Na san dai an san fassara ko? Suna karatu. They are reading. We are reading. Muna karatu. We are dancing. Muna rawa. We are playing. Muna wasa. To they. You are dancing. You are dancing. To akwai inda zaka nuna korewa shi ma zan zo a kansa, amma barin ida sa is din nan. Na bangaren is. He is playing football. Me ko in ce Jamil, me ko dauko Jamilu in ce Jamilu is playing football. Kawai zan dauki wakilin sunansa in bana son faɗa sunansa. Me wakilin sunansa? He is playing football. Amma akwai wani abu da wasu ke yi, shi ana kiran shi da tautology. Ma'ana repeating, ka maimaita abu. Ka faɗi wannan ka maimaita, kamar misali ka ce Jamilu he is playing football. Wannan tautology ne. A turanci ba a so ka haɗa wannan. Ka ce Jamilu kuma ka ƙara faɗin wakilin sunansa, ka ce Jamilu he is playing football. Sai dai ka ce Jamilu ko kuma ka ce he is playing football ko kuma Jamilu is playing football. To haka shi ma ita ma ta mace ba za ka ce Jamila she is playing football ba, sai dai Jamila is playing football ko she is playing football. It is raining. Misali, it is raining. Me yasa ne amfani da wannan? Ai kamar mage zaka iya bata wannan saboda mun tuna karatu a can baya mun ce zaka iya ba abu mai rai it, amma idan ya zamto ba mutum ba, duk da cewa kuma zai iya zama mutum din amma ya zamto karamin yaro ko wasu ma da kan cewa zaka iya ba mara hankali ma it, kamar misali ka ce it is madman. Mad ba mad ba ko muna cewa mad kuma ba made ba fa da nace ba made ba mad. It is madman. Wasu kan cewa turanci kana iya yin wannan amfani da it akan wanda ya zanto mahaukaci. To it is baby. It is sleeping. Where is your baby girl? It is sleeping. Ina jaririyar taki take. It is sleeping. Tana bacci. Ko he is zaka cewa it is sleeping. Yana bacci in namiji ne jaririn. Ina fata ana fuskantar ta. Thank you very much for watching Malam International. A ci gaba da kallon Malam International TV. Kar ka manta, idan har ka manta baka yi subscribing ba, koma baya ko kuma za ka ga wurin da ake yin subscribing. Yin subscribing a ga wani wuri da aka rubuta da jan rubutu, ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Idan ka danna ƙararrawa da ga wani step kusan guda uku, all ka taɓa all. Ka juya ƙararrawa sai ka taɓa can all ɗin domin samun sababbin duk shirye-shiryen da na yi, duk wani bidiyo da na yi da na ɗora za ka ga a sanar da kai. Ka kumanta ina koyar da turanci ne da Hausa. You understand? Ina koyar da turanci da Hausa. This will help you to understand English, to speak English fluently. Akwai abubuwa da dama da zan yi bayani akan wannan personal pronoun ɗin. Waɗannan da na faɗe su auxiliaries in am, are, da, is, da ka maida su baya a bayan waɗannan pronoun tambaya. Magana
ta koma tambaya. Misali kamar yaya kenan? Misali idan da yanzu na ce I am student, zan iya cewa am I a student? Kaga am na mai da ta I am a student. Am I a student? In misali na ce I am not student, zan iya cewa am I not a student? Fassarar in na ce I am student, ni ɗalibi ne. I am not a student, ni ba ɗalibi ba ne ba. Am I a student? Shin ni ɗalibi ne? Am I not a student? Shin ni ba ɗalibi ba ne ba? Ina fata ana ganewa. Wani abin sentence in ya zo maka baka ga wannan baka haddace shi kuma sannan ka yi tambaya. Ƙara buɗaɗa maka wanda ya fi ka sani. Ƙara buɗaɗa maka yi maka bayani mai kyau. Sannan kuma ka maimaita abin. Wannan zai taimaka maka ka je ka fuskanci karatun sosai. We are student. We are not student. Sai mu ɗauka. Are we student? Are we student? Are we not student? Are we not student? We are student. Mu ɗalibai ne. We are students. Mu ɗalibai ne. We are not students. Mu ba ɗalibai bane ba. Mu ba ɗalibai bane ba. Are we student? Shin mu ɗalibai ne? Are we not students? Shin mu ba ɗalibai bane ba? You are student. Kai ɗalibi ne. You are not student. Kai ba ɗalibi bane ba. A gane you nan za ka iya gaya wa mace ko namiji. Sannan za ka iya gaya wa mutane da yawa. Misali, you are students. Ku ɗalibai ne. You are not students. Ku ba ɗalibai bane ba. Haka kuma mace ba za ka ƙara mata s ɗin nan ba, namiji ma ba za ka ƙara mai s bane. You are student. Kai ɗalibi bane. You are student. Ke ɗaliba ce. To, are you student? Kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce? Are you students? Ku ɗalibai ne? Are you not student? Shin kai ba ɗalibi bane ba? Shin ke ba ɗaliba bace ba? Are you not students? Shin ku ba ɗalibai bane ba? Ko mata ne ko maza ne? Da za ka gaya masa haka. Students. An fuskanta ko? Ina fata kuna tare da ni. They are students. Su ɗalibai ne. They are students. Su ɗalibai ne. They are not students. Su ba ɗalibai bane ba. Are they students? Shin su ɗalibai ne? Are they not students? Shin su ba ɗalibai bane ba? Ina fata ana ganewa. Okay. He is student. Shi ɗalibi ne. He is not student. Shi ba ɗalibi bane ba. Is he student? Shin shi ɗalibi ne? Is he not student? Shin si ba ɗalibi bane ba? She mace kuma. She is student. Ita ɗaliba ce. She is not student. Ita ba ɗaliba ba ce. Is she student? Shin ita ɗaliba ce? Is she not student? Shin ita ba ɗaliba ba ce? It is cat. Mage ce. It is not cat. Ba mage bace ba. Is it cat? Shin ita mage ce? Is it not cat? Shin ba mage bace ba? It is baby girl. It is baby girl. Ko it is baby. Bari ɗauki baby kawai. Ba yana sa girl ɗin ba dan bambance mace ko namiji in ce jaririya. It is baby. Ita jaririya ce. It is not baby. Zan iya ƙarawa da a. It is not a baby. Amma bari ɗauki haka. It is baby. It is baby. It is not a baby. Ita jaririya ce. Ita ba jaririya ba ce ba. Is it a baby? Ita jaririya ce. Is it not a baby? Shin ita ba jaririya ba ce? Ina fata ana ganewa. Sannan ka ɗauka duk karatun abinda ban taɓo ba ka tsaya ka duba kai da kanka ka yi nazari. Kalmomi ne kawai da na yi amfani da student da na yi amfani da student kai za ka iya canjawa. Haka kuma wurin amfani da
wannan kamar da ne amfani da playing watching na sa verb ƙara ing kawai zaka iya ko duk kalma ta verb ƙara mata ing ka saka ka yi amfani. I am watching film. I am not watching film. Am I watching film? Am I not watching a film? Am I not watching film or a film? Ina fata ana ganewa. Thank you very much for watching Malam International TV. Idan kana tambaya kai comment, ka duba wurin comment kai comment. Idan wani kuskure kuma muka yi, nobody is perfect. We believe perfection is an attribute of God. Only God is perfect. Only God is perfect. Yes. Ba wanda zai ci komai ya iya. Dole za a same ka da kusakurai. To kai comment akan kuskuren da muka yi domin bidiyo na gaba a dinga gyarawa. Ina alfahari da ku masu kallon Malam International TV. Keep on watching. Keep on watching. Ka ci gaba da kallo domin za a ringa yin turanci da Hausa. Ana turanci ana Hausa. Kuma ka kumanta muna hira da wasu waɗanda suka san turancin domin su taimaka muku wurin yadda za ku yi kuma ku ji yaran, domin za ka ji duk wanda muka hira da shi za ga da bai iya yaran ba. Idan ba ku manta ba a bidiyon mu da baya in kalle kuka koma za ku ga mun yi hira da Professor Aliyu Kamal. Professor ne a bangaren turanci a nan Kano a Bayero University. Mun yi hira da shi akan wasu 'yan tambayoyi da mai in kana bukatar kalla ka koma can ka kalla, to ka koma kalla cikin bidiyon mu na baya za ka ga hiranmu da Professor Aliyu Kamal. Sannan kuma in Allah yadda nan gaba za mu hira da kuma manya-manyan mutane in Allah yadda. To keep on watching. I subscribe. Thank you very much for watching Malam International. Bye for now.